president yau ka lashe zaɓen shi kana kuma ta murna kuma kafin zaɓen ka yi tabbatin cewa ga kai abin da kai da zai ba to yanzu ga kan me kake tunani ranar asabar alhamdulillah wannan wannan tsari da ka faɗa abin ya mun daɗi kasa wanda ya sa na kai ina cikin balance gaskiya ne kuma ga wata nasarar nan ma ina hangen ta kadangada ita ma ga da Nasiru Yusuf Gawuna a hanya insha Allah wanda ranar asabar za a zaɓe shi wanda kamar yadda na faɗa wancan insha Allah in dai Allah ya kai mu ranar zaɓe Gawuna da mutane kan gano suna raye ta su ne dan za ka fita kan insha Allah in dai ranar zaɓe ka san lokacin Allah ce kai ne kan haƙi zaɓe ko kuma yau Allah ne ya ba zaɓe ai ba ni ki bayarwa Allah ne ki bayarwa wannan ma haka ne wannan ma haka ne ai abin da ke faruwa mutane ba sa fahimta ni abin da nake bi maganganun mutane waɗannan mutanen da Murtala Garu da Nasiru Yusuf Gawuna mutane da suke faɗar dalilan da suke ƙaunar su